mutum zai iya zuwa ya yi rayuwa a duniya shekara 50, shekara 60, 70, 100, watakila ya dora 120 zuwa da 50. amma kwanciyan kabari zai iya shekara 1000. yadda muke maganan nan akwai wadda ya fi shekara 1000 yana kwanciyan kabari kuma gashi ba a yi tashin alkiyaman ba. wani daga cikin magabata jiki ya yi nauyi, jinya ya ci karfinsa, sai ya fashe da kuka. na kusa da shi suka ce, to ire-iren kuma kuke kukan mutuwa, ina kuma gamu? ya ce musu, wallahi ba kukan mutuwa nake ba. ya ce, wallahi ba don zan mutu ne nake kuka ba. ya ce, amma jikina ya ban, yau zan fara wata tafiya. ya ce, tafiyar tana da nisa, kuma guzirin da yake hannuna bayi da yawa. ya ce musu, wannan ba abin kuka ba ne? suka ce abin kuka ne. a ranan ya rasu, yau ya haura sama da shekara 1000 yana wannan kwanciyar. wannan kwanciyar idan baka shirya mata ba, ai akwai wuya. wani malami ya ce, kwanciyar da ake a kabari ko babu duka babu zagi, a barka da kwanciyan kawai, a dawo maka da ranka a barka da kwanciyan kadai zai ishe ka. waɗanda fa aka bisne a tsohon makabarta na farko suna kwance, har aka buɗe sabo, ita ma ta cika, aka je aka sake buɗe wata, waɗancan ɗin fa suna kwance. to duk lokacin da Allah ya yi magana, akwai abin da yake so ya maka wa'azi da shi a cikin magana. idan ka duba shekarun, sai ka ga shekarun da za ka yi a duniyan shi ne kaɗan, kai kuma lokacin kan kafi ɓatawa a nan. saboda ka sai ka zo kai shekaran ka 60-70 sai ka mutu, sai ka je kabari sai ka yi shekara 200-250, shekara 1000. in kuma aka yi tashin alkiyama shi kenan, nan kuma har abada ne, la ya mutu na fiha wa la ya haya. ba mutuwa, ba shekara miliyan ba, ba biliyan ba, shekaru ne har abada a lahira. to a nan ne kawai za ka zo ka yi 50, 60, 70, 100. to duka waɗannan ababa, tun da kaga waɗannan manzanni sun isar da waɗannan saƙonni, ai akwai abin da ake so bayi su fahimta daga saƙonni. akwai wannan rajulun mu'minun min ali fir'aun, yadda ya tsaya ya ma fir'auna nasiha, ya ma mutanen da suke tare da fir'auna nasiha irin ta soyayya. mafi tsadar nasiha shine mutum ya maka nasiha akan abinda zai hana ka shiga wuta. wani kaga harkan da kake da 'yan matan nan ka daina, wannan nasiha ce mafi tsada a rayuwarka. yawan zuwa bayan gari da kake yi ka daina, nasiha ce mafi tsada a rayuwa. wani ka dinga kokari a dinga sallan jam'i da kai. wani ka daina shiga rediyo kana cin mutuncin mutane. duk abin da zai kai ka wuta, wani ya zo ya maka nasiha akai, mafi tsadar nasiha. duk abin da zai kai ka aljanna, wani ya zo ya maka nasiha kai riko da shi, nasiha mafi tsada a rayuwa.